Na wayata. Why? Nisa kika dauka mun waya. Test aka maka sai na duba. Ban taba tunanin rashin tsoron Allah ga har ya kai har da matan aure kake bi ba Safwan. Matan aure? Ni? Kai ya san maka ba gashi na gani ba? Ni zaki yi wa shari Salma? Lallai rainin hankalinki da rashin kunyanki ya ƙara girma. Ki rasa wanda zaki yi wa shari sai mijinki. Daga yau idan kika ƙara taɓa min wayata a bakin aurenki. To sai me? Sai me? Duk wani biyayya da kaga ina yi maka a cikin wannan gidan saboda lada ne, amma idan baka ba mai amfanin na mace irin ka, ha? Ni ki ga wani An faɗa da I meant what I said. In kika ƙara taɓa min wayata. Wallahi sai na taɓa. Wannan wani irin kira ne haka? Ina kan hanya. Haba. Ka ƙara so? Wallahi kuwa. Sai dai yau na shigo raina a ɓace ki. Me ya faru? Salma ce ta ɗauke min wayata. Ta je tana bincike a ciki. Na bi ta na ce ta gaya min me take nema. Me dalili? Bata gaya min ba kuma sai naga ta fara min rashin kunya. So wannan dalilin ya sa ni dauki hannu na mare ta. Haba Safwan, yanzu duk kirkin mataka da yanda take maka ladabi da biyayya irin na aure, Safwan sai da ka keta haddin fuskar ta sannan ka mare ta saboda zalunci? Wannan shine laifin da na tsammani ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Yanzu dai duk ba wannan ba, ma ajiye wannan a gefe. Ogana zai dawo kuma na san sai yayi sati bai je ko ina ba. Shi yasa na zo da gaggawa mai sallama. Saboda karfe 1 na dare ne jirgin sa ya sauka. Ni kuma kaga 11 daidai sai ka mai da ni gida ko? Ba matsala bane. Amma dai yau zaki same ni yadda kika sani ba. Saboda yanzu da nake zaune a gurin nan, wallahi tallahi ga baki ɗaya jikina yayi sanyi. Kamar ba ni da lafiya nake ji. To, ina da mun zaka yi lafiya. Ka riga da ka mari rabin jikinka ko kuma in ce zuciyarka. Assalamu alaikum umma. Yanzu zan taho gida. Wallahi da zan hammari na yayi. Ko yana cewa ni ma yana zargi. Kada ki sake ki zo gida yanzu. Ki jira ni gobe insha Allah zan zo gidan naku. To shike. Sai ki zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miss call 100? Safiya karfe 7? Inna lillahi, na shiga uku. Safwan, tashi dan Allah ka bani mafita kar mijina isa ke ni. Safwan. Na shiga uku. Ta shiga uku. Ni mata aure ce dan Allah dan Annabi ofisa ku rufa min asiri. Wallahi daman ya ce ba shi da lafiya da daddare kuma ita cikin shi yana ciwo. Ya za in duk wannan bayanin ki bari in kin je can office sai ki. In kuma kina da lauya da zai kare ki sai ki kira shi. Tashi mu je tashi mu je. Dan Allah ki faɗa mata. Ki mana shiru. Ki iya zuwa ɗakin hotel kina matar aure. Ki ce in shiga lamarin ki. Ina ruwana da ke? Dan mutum. Wuce mu tafi. Na shiga uku.